Assalamu alaikum jama'a. A yau mun zo muku da wani shiri mai dan ban kai game da mutane da suke kallo wasu suke yin tambaya ko suke lura akari da cewar yaya ake waye a ce mutum kadai shi yake da dama ya tura sako wanda mutum wannan shine admin sabanin sauran membobi. So ya danganta da yanayin complaint da aka ta yi WhatsApp ce in mun bude group zamu yi abu na amfani na ilimi da sauransu sai mutane su rika turo abubuwa marasa amfani. Yanzu misali kun kalle yanzu irin waɗannan muka haukan WhatsApp ga sunan dai sakonni ne Brijik amma haka kalla an rasa wanda zai iya turo abu mai amfani. Ku duba yanzu wannan sai ce follow this link to join my WhatsApp group YY. Me yasa a jiki kawai gidan biki? To me zai wani kuma sai ga abubuwa ne na shashanci ya turo muku a cikin guru. Yanzu misali ire-iren waɗannan da ga wani abin da shashanci da talle marasa amfani. To wannan yasa wasu daga cikin jama'a suka ɗauki matakin dakatar da yin haka da bayan an musu complain suka ce to yanzu abin da za a yi ga irin wannan group misali kamar English for Beginners. To yanzu kamata ya yi a ce ana koyar da mutane abin da yake zahiri ba tare da wani ya ce zai turo ba. Za a sa doka na group ba kyau ko kuma bai cancanta a ce wani ya turo sako ba. Wannan sai ka kalli ya ba da dama wani ya turo ta sakon wani abin da bai cancanta ba. To a nan ne WhatsApp suka ɗauki mataki na ganin to da a rika sa wani ana cire wani an ce ka taka doka ka yi sauransu me zai hana ɗauka muku mataki. Shine aka ɗau mataki. Yanzu ka haka mun yanzu wannan kawai sai aka shiga group kawai ya ka kalla an rubuta only admins can send message. To yanzu duk yanda ne in tura saƙo a wannan gurin ba zai kai ni ba sai dai turo min number ko kuma sunayen admin kamar haka. Ga wasu daga ciki waɗanda suke da akwai sunayen admin. To yanzu sabanin haka hanyar mafi sauƙi da za a yi shi ne ka biyo ni a cikin wannan shiri mai albarka. Don wakar amanta dai da danna mana subscribing kamar yadda aka saba domin yawaita subscribers zai taimaka wajen kawo shirye-shiryenmu a duk lokacin da muke bukata. Don haka farko shigo wannan group wanda indai za kana so kai ka yi a group ɗinka to zamto ka zamto mai admin. Kai ne admin daga cikin admin. Misali yanzu mu duba Arewa TV 3 haka shiga ka gani to za ka gani an bani dama in tura saƙo. Amma yanzu muka shiga nan sai ka taho ka gangaro zuwa ƙasa ga group setting ka ga edit group information. To wannan gurin shi zai baka dama information da ka sa a status na group ɗin ba wanda zai iya canjawa. In ka ga dama sai ka bar shi ga message sai ka riga rubuta shi choose who can send message to this group. Ma'ana ka yi zaɓi wanda kake so ya riga tura saƙo a wannan zaura a all participants ne dukkanin waɗanda yake cikin group ɗin zai tura ko kuma only admins ko kuma iyaka admins. To a nan gurin an sa shi a only admins. In ka cire shi haka all participants to za ka jira shi ka ga all participants ya dawo. To don haka sai ka taho nan gurin ka ga you change this group setting to allow all participants to send message to this group. To da haka kawai shi kenan sai ka dawo za ka bar kowa za ka ga kowa ya iya ni ya iya tura saƙon shi kamar yadda aka saba. Wannan shine kawai bai da wani wahala sai ku kasance da mu a